na ga shegen da zai ƙara zuwa ya ci min bashin gyada. To ni nake ci ma kayan da basu fi 2000 ba ma ni zaka yi baka magana akan su. Kar fa ka zage ni. Ka isa in zage ka ma? To me kake wani hararata? Yanzu ba za ka ban bashin nan ba dan Allah. Na baka Allah ya tsina. Dan Allah uban wa zai ce bashin ka ma kan mutun ya bar gurin kare mai hidai baka kudin ka. Dai ba zan bayar ba. Ba zan karba wani ma. Sallan in ce zan baka ce tsokana ta. Ƙarya ne ba zan ma karba ba uban wa ka talauta ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuli kika wata tarkeken mota? Kai. Ya Allah ka mallaka min wannan motar. Allah ka ban irin motar nan. Kai ka roƙa da ya Allah ko shigar da ni wannan mota kai ka cika min burina. Amma ban taba sanin dankali bane sai kai sai yau wallahi. Ko kuma rogo ba ina ruwanka ra'ayinka daban ra'ayina daban. Kai ya dawo fa. Ko ya ji me lokaci ne? Allah ya sa ba ma'aikaci ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya barka dai. Ya barka dai. Yawa. Dala ina tambaya ne. Allah ya sa mun sani. Gidan wani Alhaji Usaini. Alhaji Usaini. Kai malam kafi kowa sanin unguwan nan. To Alhaji Usaini ai suna da yawa. Ko Alhaji Usaini a tako? Yawa shi. To ai tun daga zo nan ka zo gidan Alhaji Usaini a tako. Kaga bari in ma kwatance. Ka miƙe layin nan. In ka miƙe layin nan za ga wata kwana ka kashe kwana za ga wata kwana ka kashe ka miƙe. In ka miƙe za ga wani gida mai jan gate da bakin gate ba shi ba kar ka shiga. Kana shan kwana za ga wani mai bulu din gate da gidan ma bulu ne gaba ɗaya za ga wasu ƴan fulawa da wani duroja. Nan ne gidan Alhaji Usaini a tako. Ai wannan kwatancen naka ba zan iya ganewa ba. Ha ba wannan kwatance ya mana babu wanda zai gane ai haka ha ba dan Allah ban Allah. Yanzu abin da zai faru ka gane in ba za ka damu ba da Allah ka shigo mana sai ka kai mu gida. Ko ba ka yarda da mu bane. Allah dai ya cika ma burinka. Bismillah. Subhanallahi me yake faruwa? Uban kwatance kenan ai. To shi ne sai ya fasa mana mota? Ai yanzu zai mika ku. To Allah shi kyau. A da lafiya. Ai nan ne gidan Alhaji Usaini a tako. O kenan ne? Ka tabbata nan ne? Nan ne kina magana mai gadin zai fito. To bara ba ka wannan ko ka dan sha ruwa ko? Yanzu ta wannan kofa za mu shiga babbar kofa ko? Ga kofan nan. Kuna bi ta nan ga kofan nan. Mun gode fa. Mun gode sosai. To a sauka lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Ya barka dai. Barka. Yawa, dala muna tambayi gidan Alhaji Usaini a takwani. Alhaji Usaini? Nan ne gidan Alhaji Usaini a takwani. Ka tabbata nan ne? Ya tabbata nan ne. To, bismillah. To mun gode. Ba zai shiga da mota. Haka ma yayi wannan. Usaini Alhaji. Assalamu alaikum. Alhaji. Gyaɗa mai sihiri kamar je kaga biyu kamar za kaga uku ka buce kaga hudu kamar za bakin ka ji dan karanda. Kai alkur'an ka tsorata ni mutumi na ya na ganka da wanke mu gani Su suka bani. a haba kai abokina Allah ya cika ma burin ka shiga mota ubangiji Allah ya cika min burina a bani wannan motar ko kuma in sayi wannan motar ko in samu wannan motar. Gaskiya na kuskure wallahi na san ga motar na roƙa motar zai bani. Ina ce shiga yanzu ya shigar da ni. Barkaji shi ban za ka roƙi Allah ba wai da babban masaki ake roƙansa ba da tangame man masaki amma wai an yi ita a cikin da ni motar nan ka bari mota ta zo in ce barka dai zo ka shiga gidan atako nake so ka nuna mun. Allah ban kuri da Allah kai za ka wait ban kuri da Allah da ka ce za ka yi siyayya ba. Ba za a siya ba an fasa za ka ringa mun baki ba to sai na siya. Ba ni na ka roƙa Allah ka ban bunjime mai mota. Daga baya kenan ai sadaka da karuwa. Kaga ga hanyar gidan ku nan fa. Kar fa ka daukan mun biskit. Ni na ba karfin biskit din nan wallahi ba abin da zan yi da biskit din. Anya ya ma ya